darasinmu na biyu a cikin littafin durusun lugatil arabiyya li ghairi natiqina biha. A darasin farko mun tattauna akan suna da ake amfani da shi wajen nuni zuwa ga wani abu ko wani mutum. Mun yi bayanin cewa gabanin a yi amfani da haza wajen nuni zuwa ga mutum ko wani abu sai an tabbatar da ya cika sharaɗai guda uku. Ya zama abin nan guda ɗaya ne, ya zama kusa yake, sannan ya zama namiji ne shi. So amma a wannan darasin na biyu malam ya kawo mana bayani akan wani suna daga cikin asma'ul ishara wanda ake amfani da shi wajen nuni zuwa ga abin da yake a nesa ko ga mutumin da yake a nesa. So bambanci da ke bambance tsakanin haza da zalika, haza na kusa ne, zalika na nesa ne. To kenan cikin waɗannan sharaɗan da ake buƙatar zalika ya cika su ne waɗannan. Na farko in ya kuna mufradan, ya zama guda ɗaya, kaga wannan shi ma haza an faɗa ya zama mufradan. Na biyu an ya kuna ba'idan, to anan ne suka sha bamban. Az haza an ce ya zama qariban, amma a zalika ya zama me ba'idan, ya zama abin da za a nuna nesa yake. Sannan sharaɗi na uku an ya kuna muzakkaran, ya zama abin da za a yi nuni gare shi ya zama namiji. So kaga kenan sun yi ittifaki a na farko da na ƙarshe, amma sun sha bamban a na tsakiya, a inda ake buƙatan haza ya zama lil qarib, zalika ya zama lil ba'id, ga abin da yake a nesa. To shi ma zalika kamar yadda muka faɗa ana amfani da shi wajen nuni zuwa ga abin da mutum namiji ko kuma abin da yake ma ba mutum ba wanda yake namiji. To saboda haka za mu iya cewa abin da baka sani ba ka gan shi yana nesa, zaka ce ma zalika, me ke can nesa? sai ce zalika kalbun, wanda ke can nesan nan, abin da ke nesan nan kare ne. Misali ka hango yanayin dabba, baka san wace irin dabba ba ce, kila kyanwa ce, kila muzuru ne, kila kaza ne, ko akuya ce, ko wani abu, ce ma zalika, tunda ba mutum ba ne sai ka ce menene wancan wanda yake nesan nan. Hakanan idan mutum ne zaka ce man zalika, kamar yadda bayani ya gabata cewa ana amfani da ma ga mara hankali, ana amfani da man ga mai hankali. To sannan ƙarin da za mu yi a wannan, kamar mutum abin da kake shakka a kansa, za ka ce misali a zalika kelbun, shin wancan na nesan can kare ne? So kaga wannan wani salo ne na tambaya, hamzatul istifham, a zalika kalbun, shin. To kenan hamza tana nufin me? Shin. Ya sha banda ma da ake bayani. To shi ma wannan wani salo ne na tambaya, a zalika kalbun, shin wancan kare ne wanda yake nesan nan? To amsa, idan kare ne, na'am, i zalika kalbun, i wancan kare ne, wancan kare ne, wancan wanda yake nesan nan kare ne. So muƙaddara ba hakan ba ne, kana so ka kore, sai ka ce la zalika qirdun, misali wancan ba kare ba ne, biri ne, zalika qirdun. To kenan alhamza a idan aka yi tambaya za ka iya cewa da ita wajen amsa, za ka iya cewa na'am, za ka iya cewa la. kamar yadda za a yi amfani da shi a haza, haka za a yi amfani da shi a zalika. Misali ga hoton abubuwa da ke ga bagare mu, malam ya kawo mana su a nan gurin, ya ce ma zalika zalika najmun, menene wancan tauraro ne. Sannan sai ka mana hoton masallaci da kuma hoton gida, sai ce haza masjidun, wannan masallaci ne na kusa ne, wa zalika wancan kuma gida ne, ya nuna wannan yana kusa, wannan yana a nesa. Sannan ce haza hisan, wannan na kusan jaki ne,
wa dhalika wanda yake cancan nesan nan abin nan jaki ne. sannan ce a dhalika kalbun, shin wancan kare ne? la, dhalika qittun, wancan muzuru ne. ma dhalika, menene wancan wanda ke nesan nan? zalika sarirun, wancan wanda ke nesan nan abin nan gado ne. sannan sai kawo mana aman da man hadha wa man dhalika, ya kawo mana hoton mutane guda biyu, ga malami yana karantar da ɗalibansa, ga kuma liman yana jagorantar al'ummarsa suna sallah, amma malamin a kusa, liman ɗin kuma shi a nesa. sai ce man hadha wa man dhalika, wane ne wannan, wane ne wancan? sai ce hadha mudarrisun, wannan malamin makaranta ne, wa dhalika wanda yake cancan nesan nan imamun, liman ne. طيب نلخص فنقول يا إخوتي المشاهدين بأن هذا الدرس الثاني الذي أورده المؤلف يبين لنا فيه استخدام واستعمال ذلك، بأن ذلك اسم من أسماء الإشارة وهو يستخدم للبعيد، ولا بد له من توفر شروط ثلاثة كذلك كما كان في هذا، وبينا ذلك في الدرس الماضي بأنه لا بد أن يكون مفردا، ولا بد أن يكون بعيدا، ولا بد أن يكون مذكرا. فالميزة التي تميز بين هذا وذلك أن ذلك للبعيد بينما هذا للقريب. هذه هي الميزة التي تميز بين هذين اسمين من أسماء الإشارة، وإلا فاستعمال نفس الشيء وممكن أن يستخدم الإنسان ما لهذا ومن لهذا، كما أنه يستخدم ما لذلك ومن لذلك على حد سواء. وبهذا القدر كفاية، والحمد لله رب العالمين، ونتابع إن شاء الله في الأسبوع القادم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى فكم تيمني غزيل عقيقل، قطفته من وجنة من لثم ورد